Tanimu, video call din na yaki. Ba wannan bace bishiyar tsamiya? Disconnect yake ba network. Ni kuma yau na samu tsamiyar da zamu yi kunu da ita. An ƙara kinan Tanimu. Kai network why? Wannan dai kamar ita ce fa bishiyar tsamiya ba. Kai bil adama. Me kake yi a nan? Lafiya? Ina son ka. Ban gane kina so na kamar ya kuma na ji muryar mutum kuma na rasa a ina ake min magana. I love you. Ban gane I love you ba. Ni sarkin aljanu ce kuma na iya kuma na. Sarkin aljanu kuma? Kuma kike so na? Kai ina ni ba zan so ki ba. Ya za in yi soyayya da aljana? Ina son ka ne saboda na iya kunu. Ni ba zan so ki ba, ba zan so ki ba. Ba za ka so ni ba ko? Wallahi ba zan so ki ba. Na iya kunu. Kin iya kunu? Mana. Duk da haka da ya za in yi soyayya da